adalla al'ummar musulmi ku saurari wannan bidiyon. Kafin nan akwai masu kiran wannan jahilin, akwai masu kiransa Muhammad. Kuskure ne, ku daina kiransa Muhammad. Sunansa Mamman ba Muhammad ba. Yawa kan na ƙara jin wani musulmi ya ce masa Muhammad. Sunansa Mamman. Ku saurari abin da yake faɗa. Allah musulunci yayi kaɗan ya ɗauki raina wallahi, yayi kaɗan wallahi. Ni Muhammad na ce Allah musulunci yayi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai isa ya ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu almasihu shi ya ɗauki raina, shi yake da ikon ɗaukar rai, shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allah annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi bai isa ba. Wallahi bai. In kuma ya isa, kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku, ya kashe ni yanzu kafin in gama. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada shi ko? To zan je gurin jana'iza na a zaman, in ya isa kar ya kai ni, kar ya bar ni in isa lafiya. Kuma in naje zan muku bidiyon cewa na isa, kuma na isa lafiya. In wannan Allah da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin in ji. Na tabbatar mayu da ƴan cultism sun fi Allah musulunci iko. Na tabbatar da wannan. In kuma ya isa shi Allah ne, to ya kashe ni kafin in isa wurin jana'izan nan. Bishara kun ba za mu daina ba. To ai mamman kake kowai, to ai matsalar kafirci kenan. Matsalar arne kenan. Shi arne haka yake damu. Izgili damun aikin ku ne. To amma bari ka ji. Ai kai baka kai Allah ya ɗauki ranka a lokacin da kai kake so ya ɗauki ranka ba. Yanzu har baban Cinedu ya ɗaga maka hankali, yanzu neman mutuwa ma kake faka ha ba kai kuwa. Yaushe aka fara wasan? Baban Cinedu da yake so ya zauna da kuka faran duniya gaba ɗaya, kai kadai yanzu ka fara guduwa. Azaman ya mutu. Shikenan yanzu daman shine supporting ɗinka, yanzu ya mutu. Ka rasa yadda da kai, har ka fara neman mutuwa, har ka fara tunzura mutuwa ta zo ta dauke ka. To abinda ba gane ba shine, shi Allah baya daukan ran bawa a lokacin da bawa yake so ya dauki ransa. Shi Allah yana daukan ran bawa ne a lokacin da shi ya yanke masa, a lokacin da yake so ya dauki ransa. Ka gane? Shi yasa matsalar kafirci kenan fa. Wallahi wannan magana da kai kawai ni da na filayin bidiyo kawai na ji ƴan yara ƙanana kawai na ji suna ta dadiya, na ce wai dama akwai jahilai, wani ƙaramin yaro fa, wai dama akwai jahilai a duniya irin waɗannan jahilan. Wallahi mun ka bani kunya. A matsayinka na malamin coci, mai bin addinin Nasara, a matsayinka na malamin coci mai bin addinin Nasara, ya kamata a samu irin magana mai ɗan daɗi ma a bakinka. Amma sai na ji ashe kai gaba ɗaya kai jahili ne ma. Haba da Allah mamman. Haba da Allah. Kai yanzu kai ka isa Allah ya ɗauki ranka a lokacin da kai kake so? Waye kai, waye san ka? Manyan kafirai da Allah ya yi su. Wai baka da labarin sufin auna ne? Baka da labarin adawa ne? Baka da labarin samudawa? Waye gaya maka kowa sai da Allah ya bashi dama ya gama iskancinsa. Mutanen annabi Salihu ma yayin da ya ce musu, to ka ce musu su shirya ranan kaza. Da ya ba su date ma, kai yanzu jira kake ma wai sai an zo an ce ma wai har kana wani ikirarin mutuwa ta zo. Kai asuwa duk magabatan garin ku akwai wanda ka gansa? Kowa kai shi aka yi, kamar yadda aka dauki azaman aka kai shi. Na san iwar haka yana nan yana cin kutumar ubansa. Na san iwar haka wallahi ya gane Annabi Isa ba dan Allah bane. Ya gane Annabi Isa ba Allah bane. Ya gane Annabi Isa ba dan Allah bane. Wallahi da Allah dai yaye maka wasu hijabai, kaga halin da dan uwanka azaman yake ciki, wallahi da babu wanda zai kai ka gaba ta wajen respect din Annabi Muhammadu da Allah Annabi Muhammadu. Ai ban taba sanin kai jahili bane. Irin wayannan maganin shine yake da nan ka tunzura musulmai da shi. Wawa. Haba da Allah. Ina su Fir'auna waɗanda suka fika kafirci, wanda suka kira kansu ma su ne Allah. To da Allah ya tashi halaka Fir'auna ko ma kaji a ruwa ma halaka shi.
kai mahaukaci ne? Ba makabarta a ƙauyen ku ne? Azama a gida da ku binne shi ne? To ka duba makabartan ƙauyen gaba daya da ka samu babu wanda ga kansa ya binne kansa, kai shi aka yi. To saboda haka shi Allah idan zai ɗauki ran bawa ba wai bin umarnin bawa yake yi ba, dole bawa ya jira lokacin da Allah ya ga dama ya ɗauki ransa. Dole ka jira lokacin da Allah zai ɗauki ranka, dole ka, ko kana son mutuwa yanzu ko ba ka son mutuwa yanzu, dole ka jira lokacin da Allah zai ɗauki ranka. Dole ka jira, wannan tsarin dole ne, wajibi ne ya kai bilayi. Kamar yadda azama aka rubuta shine gaba, ya ka fara mutuwa, ya an fara cin ubansa kamin ka zo. To kana nan idan baka tuba ba, wallahi yadda aka ci uban azaman haka da ci ubanka. Wallahi Allah ba sa'anka bane, Allah ba abokin wasanka bane. Ka kiyaye wannan layin, ba a shiga. Bisalam.